kuma su zuwa su Madina bai da ma amfani don ba zuwan shari'a su kai ba dan al'ada cewa yake zuwa yake Madina don zai ziyarci manzo Allah ko amma mi asunna da zuwa Madina don a ziyarci masallacin manzon Allah ba don a ziyarci kabarin manzon Allah ba shi a makasudin ziyara ba la tushaddu rihalu illa ila salatati masajida ai masallatai uku an kace ba a ce kabarin annabi ba don haka bayan dai ka riga ka zo Madina da niyyar ziyarar masallacin manzon Allah sai ka ziyarci kabarin manzon Allah wuri guda suke da na Abubakar da Umar sai ka ziyarci su shikenan amma ba su sun kai ka ba amma in yanzu su sun kai ka to wallahi wahala banza kai maganar lada ba ka da don abin da ya kamata ya kai ka tushen ta ba shi ya kai ka ba ka samu ziyarar masallacin manzon Allah ka biyo da shi baya ga ziyarar kabarin manzon Allah ziyarar kabarin manzon Allah shine wata ya kai a wurin ka saboda jahilcin ka amma inda ka san addini ziyarar masallacin manzon Allah shi a wata ya don shi aka zo a Madina ba don ziyarar kabarin manzon Allah ba kai ko sai ka dauki abin kan mai da shi ziyarar kabarin manzon Allah shi a makasudin zuwa ziyara Madina in ka dauki ta ziyarar kabarin manzon Allah aka zo a Madina in ka kashe kuɗinka a zuwa Madina kayi wahalar banza kayi almubazzaranci don ba a ce ka tahiyya daga garin ku don ka zarci kabarin manzo Allah babu wanda ya ce haka amma tahiyya daga garin ku don ka zarci masallacin manzo Allah sunna na tahiyya daga ƙasar ku don ka zarci masallacin manzo Allah daga cikin masallatai guda uku da aka ziyara sunna na amma tafiyar ka don ka ziyarci kabarin manzon Allah a Madina ka bar ƙasar ku ka bar garin ku don ka zarci kabarin manzon Allah bid'a ce in kai baka da lada in dai zuwan ka Madina don ka zarci kabarin manzon Allah ne ka tayi bid'a ta kai kuma baka da lada amma in don ka ziyarci masallacin manzon Allah ne sunna ne ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ziyarar waɗannan masallatai guda uku kai ikon Allah kai ka ji wata magana malam ka ji wata fatawa ka ji wani karatu malam duk wanda ya tashi ya tafi Madina kawai da niyyar ya ziyarci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi almubazzaranci yayi aikin banza bai da lada la ilaha illallah waɗannan ne irin malamai ne to yanzu ga tambaya guda ɗaya zan yi ma wannan malamin dan Allah tambaya ɗaya kawai ko shi ko wanda ya yarda da wannan fatawar tasa da Allah a bani amsa ya halatta in tashi daga gari na yanzu a nan Najeriya in wanke kafa in tafi Madina da niyyar naje neman ilimi? Ya halatta? Idan ya halatta, ga tambaya ta biyu. Shin ya halatta in tashi takanas in tafi Madina domin in je in yi kasuwanci? Ya halatta ko bai halatta ba? In tashi daga Najeriya in hau jirgi in tafi Madina domin in je in yi business. Ya halatta? Idan shi ma ya halatta, to ga tambaya ta uku. Shin ya halatta in tashi daga Najeriya idan ina da wani ɗan uwa ko dangi ko relative a can Madina in hau jirgi in tafi takanas domin in je in ziyarce shi? Idan wannan ma ya halatta, to ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda nake ƙauna fiye da kowa da komai a duniya, in je in ziyarce shi in ga makwancinsa, in ga kabarinsa, in tsaya in yi masa salati a gaban raudarsa, in yi tawassuli da shi, kamun kafa da shi a wajen Allah, in miƙa bukatuna a gabansa, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. In tsaya gaban manzon Allah na zo wajensa kamar yadda Allah ya ce ja'uka, na je gabansa na nemi Allah gafara, wannan sai ya zama na yi aikin banza na yi almubazzaranci? Wai sai dai ka ziyarci masallaci? Wannan wani irin karatu ne? Wannan irin karatu ne wahabiyawa? Ai sai dai ka je masallaci sai su kawo hadisi la tashuddur rihala illa ila thalathati masajid, sai su kawo wannan hadisin. Wato abinda Allah yake nunawa shine kowanne masallaci duk ɗaya ne, in banda dai waɗannan masallatan guda uku da Allah ya fifita su ne kaɗai za ku iya wankan ƙafa ku ce za ku tafi domin yin sallah, domin sun fi masallatanku, amma banda su ba wani masallaci da ya fi wani masallaci, wa anil masajida lillah gaba ɗaya. Ana maganar masallaci ne, amma ba a hana ka tashi ka tafi Madina don wani abu bacin masallacin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba. Zaka iya zuwa Madina don wasu abubuwa, to ina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka umarce mu da mu so shi mu kaunace shi fiye da kowa da komai.
litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, mu ji nauyin manzon Allah, mu girmama shi, mu ɗaukaka al'amarinsa. Shi ne kawai baƙin cikin ku a ce an tashi an tafi domin a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana maganan masallaci, masallacin dan wa ya samu matsayi, saboda manzon Allah ya samu matsayi, ba dan manzon Allah ba duk masallatan nan na Madina ba za su samu waɗannan fifikon ba. Masallacin Makka ma ba zai samu wannan fifikon ba dan manzon Allah ba. Kana maganar shari'a, ita kanta shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da ita. Shi ya zo da ita. Ka duba fa abin da wannan mutumin yake faɗa. Sai dai ka je dan masallaci, idan ka ziyarci masallaci daga nan ka ziyarci annabi, ka ziyarci su Abubakar. Amma ba su suka kai ka ba. Ba su suka kai ka ba dan su ka je ba. In dai dan su ka je ba ka da lada. Ai masallatai uku an kace, ba a ce kabarin annabi ba. Don haka bayan dai ka riga ka zo Madina da niyyar ziyarar masallacin manzon Allah, sai ka ziyarci kabarin manzon Allah, wuri guda suke da na Abubakar da Umar, sai ka ziyarci su shikenan. Amma ba su sun kai ka ba. Amma in ya su sun kai ka, to wallahi wahalar banza kai, maganar lada ba ka da. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai dan su ka je dan manzon Allah, ka ziyarci manzon Allah, wai ba ka da lada. To ko tashi ne yau na tafi Madina, na je dan kasuwanci na, business ɗina, ai ina da lada. Saboda na je neman halal ɗina ne. Na je neman halal ɗina ne, ina da lada na neman halal. In na tashi na tafi ziyarar ɗan uwana na jini a Madina, na je sadar da zumunta, ina da lada. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine in ka ziyarce shi ba ka da lada. Wahabiya wannan wani irin kin annabi ne. Ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ba lada. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine ba yake cewa man zara qabri wajabat lahu shafa'ati, ko da yake hadisin akwai magana a kansa, amma dai malamai da yawa sun karɓi wannan hadisin a matsayin hujja akan falalar ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makiya annabi ya kuke so da musulmai ne? Me kuke nufi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya za ku yi ku raba musulmi da annabi Muhammadu? Ya za ku yi ku raba musulmi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ku ji tsoron Allah, ku daina halakar da mutane, ku daina raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya raba mu da kin annabi. Sai an ce ku makiya annabi ne, sai ku fito ku dinga ta da jijiya wuya, ku ce ana muku sharri. Wannan me zai kawo wannan maganganu in bakin annabi ba? Me zai kawo wannan magana in bakin annabi ba?